Labari daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa dole ne kowane namiji ya tabbatar ya siya budurwarsa a baya akalla kala 4. Ku tsaya mana, labarin bai je ƙarshe ba. Go ahead. Sannan bugu da ƙari ta ƙara da cewa lalle dole ne duk wadda aka siya a baya sai ta ƙara azumi 30 bayan sallah. Hadiza gaban to ke ya magana a bayan ne. Allah da Annabi karfa mu asiri. Wai kin haƙura? Na gudu an bada a baya guda 3 a kawo miki. Wani kala hauka ne wannan? Da wasa nake miki. Halima a tete ke kuma fa. Shekara na nawa rabuwa da namiji. Ke a baya fa ya kawo miki. Ni ba yarinya bace. Ya zifriti an kawo a bayan ne? Ban tsinci wanda zan kasance tare da shi. Wai kina nufin baki ma da saurayin? To, har yanzu ni ina lalabe ne. Mare mai hayaya zancen a bayar ne. Daga zancen a baya kuma sai kuka? Wannan tsari na ne. Ana tsoron azumi 30 bayan sallah ke. Kai, mace fa da kasan maciji haka take. A tsaya da